Kabita, kabada kuti ay maka arziki, ya da amadu yallo da arziki na malayi ya kai. Ubangiji, mamar zargi wa da bare da ke baje koyaje. Ubangiji, mamar zargi wa da bare da ke mai girba jaha arewa ta taho nan kudare shi mai girba jaha arewa ya taho nan kudare shi masu abin na ba su dage sarauniya hata ni kamura ma'aikatar ingila dunko ina sun gabani ba ta ta kyawu amurka sun muna da zuwanka kai wani zai da batun kai kudul waliyai sun maka addu'a rabasha ya sauka ana murna ya taho farin bisa sa'a da zuwan kama ka ana murna dai gargaji da ana tarabe lai ga takobi ga alkyamba ga agogo na zinari masa'udu ya yi murna sautanka masa'udu ya yi murna sautanka hada biya bisa an matsalani sai da an kabi an dawo na abin ga Allah ya mai kai da shi sarauniya ta yara da a baya sardauna an miƙa maka gudu turawa saura ban kwana mai abin ya amshi Atiku kamiliki sai alo mai sajeri Amadu za Atiku yare sai alo karami ya gare dannan sai Amadu Ruhai Abubakar mai raka yari Mu'azu ya gare ya sarki Umar ya yi sarauta daidai, Abudu ya yi sarauta daidai, a tarihin Ahmadu ya yi sarki, a tarihin Alu ya yi sarki, mai turare Muhammadu ya yi, Samari ya yi sarauta daidai, dan Muhammadu Hassan ya yi sarki. Abubakar ya zamuni halifa
kai maka mata ka kai a wasu ka kammale burin ka da kyau. Sarkin gwamba ku taimaka a kai nishadi iyo sallah ga daraja Ahmadu Bello ka arziki na malaji a kai. Za kuwa turawa nan tudu shekara 59 wurin da sun ka biyo bidda. Dole ya yi faɗa da nasara, shaidara su biya bisa dama, kai kahin ɗan ya Musa, magadi ya yi faɗa da nasara, wanta gora garin Ibrahim, wanga ya yi faɗa da nasara, daga Zariya sai birnin Kano. Zololi wurin wada tsaron Kano ya tarbi nasara sai gigin ya an rabcewa sakwato sun yi wada da nasara a jamani wa ya karya yara sai da rashin albarka a jamani wa yara sai da rashin Muhammad
Kano sun faɗi ga abaya dawo. Bauchi da zazzau hannu hawa, iloli na can suna mamaki. Sarki mai aikin ƙasaita, taro ko na ina an kai shi dan Kano. Shi ga dauko girma, shi ga dauko girma. Gida ke da dauki da mu maka, gida gidan da ba mu hawa. Ruwa ko ina allo, Kaduna taron ga ya girma. Wani raƙumi da kayan kawa, ga alhadari dokin gabas, ya hau doki ya yi kama hawa na yi kama alo mai tango sun sani. Bello na yadda kurin ka ya yi kyau duniya da la'ilu da buna hannu ne. Kurin ka ya yi kyau duniya da la'ilu da buna hannu ne. Kita kita nauji da bubakar, ginshiƙin gidan da ba Muhammad. Zawatin Kano ka'ida, ya iya riƙon amana Allah. Zawatin Kano ya yi ɗa, ya iya riƙon amana Allah. Ya tsara aikin sarki daidai. Kwana 20 ya yi Kaduna, yana shirya 'yan dawaki zai kyau. Kowa ya san wurin matsayi na yaso ake so a zo kallo. Hawan Kano ba a wasu halitta, 'yan lida da 'yan sulke. Bayan Kano babu mai tsoro, sarkin dogarai da ya da mara. Jira shi kai ko a ta da jihadi, ko da kulli da ɗagaro ƙato don Kano ba a kai wargi. Mutum sukan ci shi danye na Kaduna, ai taro Kano mai kallo. Kwana tara dawowa Kaduna, ai taro Kano mun kallo. Ran Talata hawa na ɗaya, hakimai hada kadai sun zo. Dokin da a Kano biya gam, nan wajen 12 rana. Mota da a Kano ta dawo, sun biyo na a kofar kudu. Kowace ƙawata ta fi daban-ban, har da wasu masu dodanni, har da dokin da babu ƙafafu. Sun wuce do ana mamaki don Kano ba a wasu lalle sai mata a wasu lalle. Sarki Ingila ta zo Kano, sarauniya ya gaba ta taho. Sarki Ingila ta zo Kano, an gyara da birgen kyawu. Wangarabi da 'yan sauka, wangarabi da 'yan sanda, ta shigo nan gidan sarki. Zamani na Muhammadu Sallo ta yaba. Ko ina nake uwar sora ta taho sun gaisa, sun yi zance na girma. Ta ce ayali na kusai madi, sha'aibu na gyara tarkoki. Ginshiƙin gidan da ba Muhammad, dole karfi ka sa aikoli. Rani
an mai sai da mana ga ruwa na gudu bisa ga ƙasa ga shirke-shirke can cikin gida. Baturiya gwamna shi ya ce mata ga Kano Ingilan 'yan Hausa nan akan saka kayan yamki ma bayan da kiɗa ya samu ma bayan da kiɗa ya samu. Cikin gidan da ba Muhammad ya kudi in waɗan indo makusanta na wurin sarki to an mazajen tsaron girma mabuɗi mamman majashidi ku tsaya nan wurin gaban sarki kowai ji ya sha kashi kowai ila ya sha kashi ina ke da dauki na bubaka yanzu da tsaka gado na alhaima hannun dama kujera dabar hannun hauni kujera dabar nan zanzan na ta yi kallo giwa shi ta dami sadu gagara maho da radiyo barewa na bisa ta yi kallo ga tukunya ta zinariya ga wani agogo mai lantarki ga hitilu na ruwa an jera ga hidu na miliki ga kasa ta rubuta ga littafi daga sandan mulu sai ta jita idan ka